Dr. Aminu Ismail Sagagi ya ce wata rana ya taɓa jin hira da wani dattijo cikin dattawanmu na Kano a gidan rediyo, wanda a lokacin ya rasu yanzu. Ya ce amma a lokacin abin da aka ce shekararsa 114. sai ce to shi ko sai ya je ya ga wannan dattijon ya yi hira da shi. Ya ce wallahi ya je ya yi hira da shi, ya samu ya nemi izini, ya ba shi lokaci ya ce ya zo. Da ya zo bayan ya gaishe shi ya girmama shi, sai ya ce da shi, so nake ka bani labarin yadda zance yake a zamaninku. Sai dariya yake, yaro kenan, yanzu zance kake so ka ji a zamaninmu? Ya ce kwarai kuwa. Shi so yake yi comparing ya ga yadda abin yake aje da yadda ya dawo a yau, yadda budurwar kasar Hausa take a da da yadda budurwar kasar Hausa take a yau. Ya ce to bari in gaya maka, ba ma wai labari zan baka ba, ni zan gaya maka zance na farko da na taba zuwa a duniya. Ai kaga zaka ji daɗi. Bahaushe ya ce yaro in kana son gari, in kana son ka san gari saurari daka. Duk mutumin da yake so ya san waye shi, ya san al'adarsa, ya san mutunci a garinsu, to ya kusanci dattawan garinsu. ‘Yan tauri suna da wani kirari, suka ce yaro baya raina manya ya daɗe, ko ya daɗe ba ya yi ƙarko ba, ko bai mace ba ya lalace. To da haka ya ce sai dattijo ne ya ce to zan gaya maka zance na farko da na taɓa zuwa a duniya. Ya ce kuma ba nawa ba ne, rakiya na yi. Ya ce wani abokina na raka. Ya ce da muka je gidan budurwar ta fito, sai daman gidajenmu a da akwai zaurika. Ya ce sai ta tsaya a zaure na ɗaya, mu muna zaure na biyu. Shi saurayin yana zaure na biyu ciki, ita tana zaure na ɗaya can ciki. Ya ce ni kuma ɗan rakiya sai na tsaya a tsakiya. Ya ce domin saurayin da budurwa ba za su iya zance tsaki junansu ba. Ya ce to sai shi saurayin ya ce ka ce ina gaishe ta, sai na ce ya ce yana gaishe ki, sai ta ce to ka ce masa ina ansawa. Ya ce wallahi daga wannan kowa ya yi shiru. Ya ce to ni da na gaji da shirinsu sai na fito, ina fitowa ya fito, zancen ya ƙare. To yana da kyau irin waɗannan zamantakewa da za mu rinƙa yi, iyayenmu kakanninmu a rinƙa ba su dama suna zuwa su nemi mana bita don mu san kanmu, mu san daga ina muka taho kuma ina muka dosa. Ba ka sanin kayi asara sai ka san jarinka nawa ne. Amma yau da yawan mu 'yan bana bakwai ba mu ma san jarin namu ba, ba mu san yaya iyayenmu suka rayu ba, yaya muka taso, wata al'umma ce mu a jiya da shekaran jiya. Kai yau mun samu kai a tsakar rana. Da haka ya 'yan uwa masu albarka, waɗannan 'yan uwa namu, abokai namu, mu ja su a jiki, suna da haƙƙi a kanmu. Dr. Aminu Ismail Sagagi ya ce wata rana ya taɓa jin hira da wani dattijo cikin dattawanmu na Kano a gidan rediyo, wanda a lokacin ya rasu yanzu. Ya ce amma a lokacin abin da aka ce shekararsa 114. Sai ce to shi ko sai ya je ya ga wannan dattijon ya yi hira da shi. Ya ce wallahi ya je ya yi hira da shi, ya samu ya nemi izini, ya ba shi lokaci ya ce ya zo. Da ya zo bayan ya gaishe shi ya girmama shi, sai ya ce da shi, so nake ka bani labarin yadda zance yake a zamaninku. Sai dariya yake, yaro kenan, yanzu zance kake so ka ji a zamaninmu? Ya ce kwarai kuwa. Shi so yake yi comparing ya ga yadda abin yake aje da yadda ya dawo a yau, yadda budurwar kasar Hausa take a da da yadda budurwar kasar Hausa take a yau. Ya ce to bari in gaya maka, ba ma wai labari zan baka ba, ni zan gaya maka zance na farko da na taba zuwa a duniya. Ai kaga zaka ji daɗi. Bahaushe ya ce yaro in kana son gari, in kana son ka san gari saurari daka. Duk mutumin da yake so ya san waye shi, ya san al'adarsa, ya san mutunci a garinsu, to ya kusanci dattawan garinsu. ‘Yan tauri suna da wani kirari, suka ce yaro baya raina manya ya daɗe, ko ya daɗe ba ya yi ƙarko ba, ko bai mace ba ya lalace. To da haka ya ce sai dattijo ne ya ce to zan gaya maka zance na farko da na taɓa zuwa a duniya. Ya ce kuma ba nawa ba ne, rakiya na yi. Ya ce wani abokina na raka. Ya ce da muka je gidan budurwar ta fito, sai daman gidajenmu a da akwai zaurika. Ya ce sai ta tsaya a zaure na ɗaya, mu muna zaure na biyu. Shi saurayin yana zaure na biyu ciki, ita tana zaure na ɗaya can ciki. Ya ce ni kuma ɗan rakiya sai na tsaya a tsakiya. Ya ce domin saurayin da budurwa ba za su iya zance tsaki junansu ba.
ya ce to sai shi saurayin ya ce ka ce ina gaishe ta sai na ce ya ce yana gaishe ki sai ta ce to ka ce masa ina ansawa ya ce wallahi daga wannan kowa ya yi shiru ya ce to ni da na gaji da shirinsu sai na fito ina fitowa ya fito zancen ya ƙare. To yana da kyau irin waɗannan zamantakewa da za mu rinka yi iyayenmu kakanninmu a rinka ba su dama suna zuwa su nemi mana bita don mu san kanmu mu san daga ina muka taho kuma ina muka dosa. Ba ka sanin ka yi asara sai ka san jarinka nawa ne, amma yau da yawan mu 'yan bana bakwai ba mu ma san jarin namu ba, ba mu san yaya iyayenmu suka rayu ba, yaya muka taso, wata al'umma ce mu a jiya da shekaran jiya. Kai yau mun samu kai a tsakar rana. To da haka ya 'yan uwa masu albarka, waɗannan 'yan uwa namu, abokai namu, mu ja su a jiki, suna da haƙƙi a kanmu. Dr. Aminu Ismail Sagagi ya ce wata rana ya taɓa jin hira da wani dattijo cikin dattawanmu na Kano a gidan rediyo, wanda a lokacin ya rasu yanzu. Ya ce amma a lokacin abin da aka ce shekararsa 114. sai ce to shi ko sai ya je ya ga wannan dattijon ya yi hira da shi. Ya ce wallahi ya je ya yi hira da shi, ya samu ya nemi izini, ya ba shi lokaci ya ce ya zo. Da ya zo bayan ya gaishe shi ya girmama shi sai ya ce da shi, so nake ka bani labarin yadda zance yake a zamaninku. Sai dariya ya ce yaro kenan, yanzu zance kake so ka ji a zamaninmu? Ya ce kwarai kuwa. Shi so yake yi comparing ya ga yadda abin yake a jiya da yadda ya dawo a yau, yadda budurwar ƙasar Hausa take a da da yadda budurwar ƙasar Hausa take a yau. Ya ce to bari in gaya maka, ba ma wai labari zan baka ba, ni zan gaya maka zance na na farko da na taɓa zuwa a duniya. Ai kaga zaka ji daɗi. Bahaushe ya ce yaro in kana son gari, in kana son ka san gari saurari daka. Duk mutumin da yake so ya san waye shi, ya san al'adarsa, ya san mutunci a garinsu, to ya kusanci dattawan garinsu. ‘Yan tauri suna da wani kirari, suka ce yaro baya raina manya ya daɗe, ko ya daɗe ba ya karko ba, ko bai mace ba ya lalace. To da haka ya ce sai dattijan ne ya ce to zan gaya maka zance na farko da na taɓa zuwa a duniya. Ya ce kuma ba nawa ba ne, rakiya na yi. Ya ce wani abokina na raka. Ya ce da muka je gidan budurwar ta fito, sai daman gidajen mu a da akwai zaurika. Ya ce sai ta tsaya a zaure na ɗaya, mu muna zaure na biyu. Shi saurayin yana zaure na biyu ciki, ita tana zaure na ɗaya can ciki. Ya ce ni kuma ɗan rakiya sai na tsaya a tsakiya. Ya ce domin saurayin da budurwa ba za su iya zance tsaki junansu ba. Ya ce to sai shi saurayin ya ce ka ce ina gaishe ta, sai na ce ya ce yana gaishe ki, sai ta ce to ka ce masa ina ansawa. Ya ce wallahi daga wannan kowa ya yi shiru. Ya ce to ni da na gaji da shirinsu sai na fito ina fitowa ya fito, zancen ya ƙare. To yana da kyau irin waɗannan zamantakewa da za mu rinka yi iyayenmu kakanninmu a rinka ba su dama suna zuwa su nemi mana bita don mu san kanmu, mu san daga ina muka taho kuma ina muka dosa. Ba ka sanin ka yi asara sai ka san jarinka nawa ne, amma yau da yawan mu 'yan bana bakwai ba mu ma san jarin namu ba, ba mu san yaya iyayenmu suka rayu ba, yaya muka taso, wata al'umma ce mu a jiya da shekaran jiya. Kai yau mun samu kai a tsakar rana. To da haka ya 'yan uwa masu albarka, waɗannan 'yan uwa namu, abokai namu, mu ja su a jiki, suna da haƙƙi a kanmu.